Bayern Munich ta sanar da kammala siyan Luis Diaz daga Liverpool akan kuɗi sama da fam miliyan 65 kwatankwacin sama da naira biliyan 132. Dan kwallon tawagar Colombia ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka 4. Hakan ya kawo ƙarshen kaka 3.5 da ya yi a Liverpool. Diaz ya koma kungiyar Anfield daga FC Porto a Janairun 2022. A wani labarin kuma, kociyan Everton David Moyes ya ce lokaci yana kure musu a fatan da suke yi na shiga kasuwa domin cinikayyar 'yan kwallo. Bayan da kansu ya kasa cimma ruwa akan 'yan wasan da suke zawarci. Kungiyar ta nisanta kanta akan cewa tana zawarcin Jack Grealish daga Manchester City. A wani labarin kuma, Manchester United ta tuntuɓi RB Leipzig akan Benjami domin ƙara ƙarfin gurbin masu ci mata ƙwallaye. Cisco yana da daman barin gasar Bundesliga da zaran ya samu ƙungiyar da za ta siye shi kusan fam miliyan 70 kwatankwacin sama da naira biliyan 142. Haka kuma United tana zawarcin Oli Wiskin na Aston Villa wanda tuni Villan ta ce ba za ta siyar da ɗan wasan mai shekara 29 ba. A wani labarin kuma, kociyan Arsenal Mikel Arteta tuni ya jinjina wa sabon ɗan wasan da suka ɗauko Victor Yoteres kan karɓar riga mai namba 14 wanda gwarzon ɗan wasan su Thierry Henry ya saka. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da 'yan jarida a yau Alhamis da zai buga wasa da Tottenham a Hong Kong, inda Arsenal ɗin ta yi rashin nasara da ci ɗaya mai ban haushi a shirye-shiryen kakan bana da za a fara cikin watan Agusta. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.